Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kuma za mu bayani akan yadda za ku magance matsalar ku ta rashin vocabularies. Ba na san mutane cewa da suna complain cewa ba su da kalmomin turanci, ta ina za su samu kalmomin turanci. To daga wannan bidiyon bi iznillahi ka gama samun matsala akan English vocabularies. A dakace mu. Welcome to AI New English Academy. Please idan ka san wannan shine farkon zuwan ka, kai subscribe din wannan YouTube channels ɗin for more videos. Facebook kake bibiyar mu, kai following, kai sharing, idan a YouTube ne kai subscribing din channels din mu, idan baka yi ba bar mu je ga kan abubuwan da zaka bi domin magance matsalar ka kai tsaye. Wannan bidiyon akwai abubuwa muhimmai da sources da shawarwari da abubuwan da zan faɗa akan yadda mutum zai magance matsalar shi duka da ta shafi bangaren rashin kalmomin turanci. Firstly, a matsala ta farko da muke fuskanta ta wajen samun matsalolin kalmomi, rashin samun su da kuma yadda za mu same su, zan faɗi hanyoyi guda 5 zuwa 6 wannan mutum zai magance matsalar sa da kuma hanyar da zai bi ya samu kalmomin turanci. Number 1, hanya ta farko shine muna da hanyar siyan littattafai. Ka sai littattafai wajen masu sai da littafi masu fassara, ka sai littattafai za ka dinga samun waɗannan na kalmomin turancin ka dinga amfani da shi domin koyon kalmomin turanci. And then step 2 kuma hanya ta biyu kuma da zaka ci gaba da developing din abinka, da kai hanyar amfani da application wanda suke free ne, zaka je kai downloading din su ka zo ka dinga amfani da su wajen koyon sababbin kalmomin da baka sani ba. Kamar yanzu kai a matsayin ka dan koyo sosai, zaka yi amfani da waɗannan app din. Idan ka amfani da waɗannan app ɗin za su taimaka maka sosai wajen ka ga cewar ka koyi wannan kalmomin turancin da baka iya ba. And then idan kuma ka san cewa kai ma ka fara ƙwarewa a fannin turanci, to kana da buƙata kuma ka nemo waɗannan application ɗin su ma kai ma za su taimaka maka sosai wajen developing ɗin turancinka, domin su ba sa amfani da fassarar Hausa, suna amfani da normal fassara kalma da turanci ne. Saboda haka idan kai ka ƙware za ka yi amfani da wannan apps ɗin ne, su kuma beginners yi amfani da wancan din. Okay, a hanya kuma ta uku shine muna da hanyar da zaka yi amfani da ita ta amfani da Oxford Advanced Learner. In kana da Oxford Advanced Learner, nan ma zaka dinga a matsayinka na wanda ka fara ƙwarewa a turanci, zaka dinga amfani da shi ka dinga binkito duk kalmar da baka sani ba sai ka rubuta ta domin ka rike ma'anarta. So a bangaren kuma beginners muna da wata hanyar shi ma, shine ku nemo textbook na littafin makarantu na turanci wanda ake koyarwa a makaranta na turanci, ko da na firamare ne, kuna zuwa kuna duba su domin samo kana karanta labarai, duk kalmar da ka san baka sani ba sai ka dinga list ɗinta, ka dinga ɗaukar ta a faifa domin ka nemo ma'anarta ka haddace ta. So a ɓangare kuma a hanya ta 4 kuma muna da hanyar nemo littattafai wanda suke na turanci ne, wanda kawai da turanci ake rubuta su, na marubutanmu ne kawai, wanda zaka dinga dubawa, babu labari ne zalla guda ɗaya wanda babu fassara a cikinsa, sai ka dinga karanta duk kalmar da baka san ma'anarta ba sai ka rubuta ta domin ka je ka nemo ma'anarta domin ka riƙe. Wannan hanyar ita ma is the best way da wacce zaka iya koyon kalmomin turanci. Sai kuma hanya ta gaba shine ta hanyar amfani da social media post. Zaka dinga bibiyar kafafen sada zumunta, gidajen jaridu ne ko kuma mutane ne wanda suke yin posting da turanci, sai ka dinga following ɗinsu. Idan sun yi posting da turanci kana dudduba duk kalmar da baka san ma'anarta ba sai kai kokari ka ɗauke ta domin ka je ka binkito ma'anarta ka riƙe. Alright, hanya ta 6 kuma shine muna da hanyar duba labarai ta newspaper. Newspaper means jaridu. Mu dinga siyo jaridu a kasuwa. Jaridu ba su da wani tsada, arhab kayan bako. Zaka je ka siyo ta, ka zo ka buɗe ta, kana karanta labaran da ke jiki, duk kalmar da ka san baka san ma'anarta ba sai ka ɗauko ta ka rubuta ta domin ka je ka nemo amsar ta, ka nemo me fassarar abin nan da wannan word ɗin take nufi. To akwai waɗannan hanyoyin da na faɗa guda 6. Insha Allah in dai ka rike su kana amfani da su, ƙarya ne yau ka ce yau baka da kalmomin turanci a kanka. Dole zaka san kalmomin turanci da yawa, zaka tara su da yawa, kuma hakan zai taimaka maka wajen kin manta kalma.
wajen harkar karance-karancen littattafai ɗin nan sosai. Idan kana yin wannan kalmomin turanci ba ka taɓa jin cewar kana riƙe su suna guduwa ba. Za ka dinga sanin kalmomi da yawa, sannan kuma kodayaushe za su kasance active vocabularies ne, wato ma'ana ba ka taɓa manta su ba, kodayaushe za ka iya amfani da su wajen rubutu ko kuma magana da turancinka. Saboda haka waɗannan hanyoyin da Allah kowa da kowa ya tabbatar da cewa ya riƙe su, sannan yana amfani da su domin nemo da samun tarin kalmomin turanci, domin kowa ya san cewa turanci sai da kalmomin turanci. Idan baka da kalmomin turanci to ba za ka iya magana mai tsayi ba. Kaga kenan kana buƙatar ka san kalmomin turanci da yawa. To waɗannan hanyoyi guda 5 ɗin da na faɗa duka guda 6 za su tabbatar maka da hanyoyin da ka tabbatar da za ka samu kalmomin turanci masu yawa ba tare da ka samu matsala ba. Wasu hanyoyin free ne, ba su da wani tsada, kawai amfani za ka yi kawai da duka abubuwan da na faɗa, ka je ka yi duka abin da na faɗa. Insha Allahu za ka zo ka gode mun a wannan bidiyon. Da Allah kowa ya tabbatar ya yi liking, ya sharing, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Bye.